Baba Buhari, yau ma na dawo. To. Matasan Najeriya ne suka turo ni. To, kanan ka fito? Yawancinsu sun ce sun gama karatu amma har yanzu ba su samu aikin yi ba. Saboda haka a yi ilimi saboda dan a yi ilimin. Ba dan a samu aikin gwamnati ba. Gaskiya alakurcen ka kake. Babu aikin gwamnati. Kai, sharaf! Rufe mun baki. To ko za ka iya gaya mana dalili? Gwamnatin ba ta da kuɗin ba da aiki. Kana rufe mun baki. Ai ya kamata ko da jarin da za su yi sana'a ne a taimaka musu da. Ina kuɗin suke? Kira Allah gafara da Allah. Sharaf! Sai yaushe za a ba su jarin kenan? Wataƙila nan da shekara 30 kana Najeriya. Bayan labai. Azawa! Gaskiya alakurcen ka kake. Ya kamata in kawo ƙarshen ka huta. A'a Mr. President, ya kamata ku yi sulhu da su ka ba su jarin kafin ka sauka. In suna so a sasunta sai a sasunta. To, kanan ka fito? Gaskiya ne baba, domin na ga suna cikin wani hali. Wani hali suke ciki? Halin rashin abin yi mana baba. Ai yunwa cikinsu ta gaya musu ko. To fa, to kai ka ji na kalala. Kuma as from today no me no you. Aiko akwai matsala. Mr. President, yanzu jarin nawa ne za a taimaka musu da shi? 20,000. Subhanallahi sannu. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.